yanzu kasar Amerika ta dau zafi domin manya-manyan sanatoci da 'yan majalisu fa sun dau zafi, wasu su da yawa ciki har da mazauna kasar Amerika sun razana a bisa tsoron martanin kasar Iran. Martanin da kasar Iran ta yi akan cewa fa sai ta rama fa ya razana su. Domin idan ba ku manta ba tun shekaran jiya tun da aka fara yakin nan suke gargaɗar Donald Trump da kada ya shigar da kasar Amerika wannan yakin, sun san halin kasar Iran. Kamar da kusa kasar Iran fa ta ce tana da damar ta ɗauki matakin da ya kamata ta ɗauka akan kasar Amerika na rama ko kuma abin da bata yi niyya ba. Abin da ya ƙara tsota shi ne fa sun san ba san wani irin kalan mataki kasar Iran za ta ɗauka ba. Shin kasar Amerika za su kai wa farmaki? Shin waje 'yan Amerikan da suke yawo a Middle East za su kai wa farmaki? Duk ba san me za su kai wa mataki za su ɗauka ba. Kuma gani manyan sanatoci fa irin su Majiri fa sun ce fa duk wannan abu ma ba zai ma fara ba zai taso ba muddin kasar Israel ba ta fara kai kasar Iran hari ba. Wasu ma suna cewa fa Donald Trump bai dauki shawara ba, bai yi samu approval bai dauki wannan hari, ya dauki wannan mataki na kai wa kasar Iran hari. Har zuwa yanzu dai kasashe irin su Pakistan fa sun fito sun nuna rashin jin daɗin, sun yi alawari da karin da kasar Amerika ta kai wa Iran. Kuma har zuwa yanzu da ke muku gana a halin yanzu wasu mazauna Amerika ko in ce 'yan Amerika da yawa fa suna fargaba, duk da akwai da suke bin bayan harin da Donald Trump ya kai fa akwai wanda kuma diwa suna cikin fargaba domin sun san taurin kan kasar Iran, sun san abin da Iran za ta iya aikata da abin da ba ta iya aikatawa ba, kuma inda suka ce za su yi abu fa sai sun yi. Kuma da aka saba dai kada ku nisa da ku idan abu wani sabon fitun zo in sanar da ku, Allah samu dace. To fa da zafin ta a halin yanzu kasar Amerika ta dau zafi domin manya-manyan sanatoci da 'yan. Ashe Donald Trump ba a bashi izini ba, ma'ana ba a bashi authorization bai je har bom kasar Iran. A halin yanzu da yawa daga cikin sanatoci da kuma 'yan majalisu fa a kasar Amerika suna cewa fa sai sun tsige Donald Trump. Ka bice gani wannan congresswoman ne fa a kasar Amerika take cewa abin da Donald Trump ya fa decision was disastrous, sannan kuma ta rufe da cewa fa it is absolutely and clearly grounds for impeachment. Ma'ana wannan laifin da ya ma kadai ya isa tsige shi da kan kujerarsa. Har yanzu dai kamar da rage muku ra'ayin mutane ya rabu gida biyu a duk duniya. Kama daga cikin kasar Amerika akwai sanatocin da suke ganin da cewa abin da Donald Trump ya yi laifi ne naka dole a cire shi. Akwai kuma waɗanda suke bin bayan shi. Haka zalika in ka fito don duniya kasashe da yawa wasu suna bin goyon baya, wasu kuma suna haramtawa. Har yanzu yawan adadin kasashen da suke bin bayan Iran su ma sun ƙaru. India ta biyo baya, Saudi Arabia tana ciki, Turkey, Pakistan, Afghanistan, Yemen da sauransu. Har yanzu yanayin da ake ciki kusan za a ce dan da ya hana uwarsa bacci shi ma ba zai bacci ba. Domin a halin yanzu a kasar Amerika garuruwa irin su New York, Los Angeles fa ana can the people are on high alert, kowa yana mai da hankalin shiga ta ina za a harbo abu, domin duka suna shakka wani irin mataki kasar Iran za ta iya dauka. Kuma har yanzu cikin kasar Amerika suna cewa ma fa me yasa kasar Amerika ta shiga yakin da babu ruwanta. Yanzu ba da saran su ba an shigar da su yakin da ba su shirya ba, kuma wannan yakin Allah ne kadai ya san inda zai tsaya, domin ba a san wani irin mataki kasar Iran za ta dauka ba. Kai zai danke muku bayani ku shugaban kasar bai fito ya bada martani ko ya karyata abin da ya faru ba. Kuma har yanzu dai mun ji su shiru, kuma duk abin da ya faru insha Allah zan fito in sanar da ku. Amma dai abin da kowa ya sani shine Prime Minister Abbas Agarachi ko ya ce fa wallahi kasar Iran tana damar ta dauki matakin da ta ga dama a kasar Amerika. Da kada ku nisa da ku duk abin da ya faru da zafa zo sanar da ku. Allah samu dace. Ina godiya da ziyartar wannan channel din na BBC Hausa 3 TV. Mun gode, ku danna subscribe da alaman kararrawa da so mun samu sahihan labarai.